Ai gaskiya tsakani ga Allah ba mu ma fatan a ce Mustapha Yusuf ya ce mu ya gaji da majalisar nan. Dan mun san wallahi duk wanda zamu dora sai mun yi da mun sani. So anan mu muna da buƙatar Mustapha ya zo ya zanna ya ƙara hawan kujerar shi dodar ya zanna lafiya. Domin yana tayin abubuwan da wallahi muna jin daɗi mu talakawa. Last time 2023 bambancewa za a yi zaɓe. Mutum biyu hito neman kujerar shi. Ina jin delegate da wanda za su yi zaɓe kamar guda 15 ke gare mu ko 20 da wani abu. Aka waye gari duka mutum 4 suka kauce daga wurin shi. Ya tsere musu fintin kau kuma daga cikinsu akwai wanda an yi wannan firamare da shi last time yana nan ya dawo yanzu. Kuma na tabbata har ga Allah irin wannan kayan dama ya saba da shi. Zai kada su wallahi tallahi hakuri da shi ba tare da matsala ba in Allah ya so ya da iko shi. Kuma dukkan mutumin da ya kalli Mustapha a karamar hukumar Jibiya ya san billahi la ilaha illallah Allah ya taimake mu da samun shi ta hanyar siyasa a karamar hukumar Jibiya. Idan ka dauki nan jihar Katsina inda yake cikin majalisa su kansu ƴan majalisa sun san wane ne Mustapha Yusuf. Kuma a cikin majalisa yana da kamar mataki na 4 a cikin ta. Mataimakin mai tsawatarwa ne. In kau hankaka ne shi ko sakare ko bai san abin da yake yi ba irin wannan makamin ba zai samu gare shi ba. So amma saboda jajircewa shi ta hanyar ganin ana ta abubuwa da cikin majalisa kun ba rago bane ba bai shiru ba da bakin shi ba idan ka dauki lokacin da bandit suka addabe mu a karamar hukumar Jibe yayi ruwa yayi tsaki a kawo motion nan kazan dangane da ganin ya zaya shawo kai hillanan nan sunana Kabir Mai Kudu Obo ina zaune a karamar hukumar Jibe local government ita rayuwa dama ba za a ci gaba ba sai da mahasada ko makamantan haka dukkan mutumin da kaga ya hito yana kalubalanta shi honorable Mustapha Yusuf so tsakani da Allah sai in ce kaman bai ba kanshi adalci ba ta hanyar rayuwar siyasa akwai gwamnatoci da dama da suka gabata a karamar hukumar Jibe musamman bangaren kujerar da ke magana kanta ita ce majalisar dokoki da jihar Kaduna na san akwai waɗansu mutane da dama da suka jagoranci mutum daga lokacin PDP zuwa UNCP zuwa ainihin ita jama'iyyar nan ta NRC wadda ba yanzu take ba ta faro kafin UNCP kafin PDP. So duka da suka taka gaban ido na suke yin ta kuma na ga irin abubuwan da suka yi amma shi wannan yaron zuwa shi wato Honorable Mustapha Yusuf wallahi duk sai doke abubuwan da waɗancan suka taka rawa a kansu. Domin mun samu ci gaba da dama fannin mulkin shi kuma ba mutum bane wanda yake kurma a cikin majalisa inda yake jagorantar mu. Maganar cewar wai bai tsina mutane komai ba dukkan mai wannan magana ba mai hankali bane ba mai lura bane ba mai tunani bane kuma idan ma zan yi bincike akan su masu magana ƙarshe kila ya taimake su ya taimaki uwayensu domin na san shi ba marawaci bane kuma shi ba rago bane ta hanyar aiki na gwamnati kuma ya sha inga ya kai motion a majalisa ta hanyar talakawan shi na karamar hukumar Jibiya a tsakani ga Allah yanzu kamar baya-bayan nan dai kaɗai ma ɗauko ma can baya domin inda sai ɗauko can baya wani tarihi ne dogo zan ɗauko amma ɗan takaitaccen wannan lokacin ma kaɗai zan baka labarin shi mutum ne wanda ya ga dama idan ya gama aikin majalisa zai iya zuwa gida ya tari ya kamar kwana 3 zuwa 4 domin ka san shi in aka ce mutum ne mai huɗa ta mutane ba mu abocin ya je gida bane ya face yana iya zuwa nan majalisar nan ta jihar Katsina ya kama kwana 3-4 na cikin majalisa yana kawo motion dangane da abubuwan da ke ta kan aikin gwamnatin da yake yi a hudodin da yake da mutane kamar irin zanen suna ko ɗaurin aure ko zana'ida gaban ido na wani lokacin ma da mu ake takawa ta wallahi kamar ranar asabar kenan ya shiga karamar hukumar Jibiya na ga dukkan inda aka yi rasuwa mun bi shi mun raka shi saboda ya je unguwa ya je Saudiya bayan dawo shi ya samu wannan rashe-rashe muka bi shi aka yi ta yin zana'ida a gidajen mutane wanda dukkan inda ya je bacin an yi ta'aziyya fa wallahi zai ɗauki gaban naira 50,000 wani wuri 100 ya bada game da ga wata gudunmuwa dangane da ainihin su ɗiyan wannan marigayi ko mariganyiya a ɗan rage masa raɗi ta hanyar abin da ya samu gare su alhaji in ka ɗauki yanzu kamar lokacin da muka samu matsalar cin ruwa lokacin yana majalisar dokokin jihar Katsina da gudu ya je Katsina ya kawo motion a majalisa kan matsalolin da suka faru a karamar hukumar Jibe cikin lokaci gwamnati ta aika aka tura har daga federal government an shiga local government kan ganin abin da ya faru wanda dalilin wannan motion da ya kawo aka je aka yi mana kwaltoci a cikin garinmu aka yi mana hanyoyin ruwa aka taimaki mutanen da suka rasa rayukansu ga iyalansu da sauransu da dama
wanda in zaka je Jibe yanzu za ka gano cewa kamar wannan hira da muka yi da kai tabbas ka gani a ƙasa, saboda an yi mana titi a ƙaramar hukumar Jibe ya fi 10. Ba magana hanyar ruwa ake ba ta kilguwa, wallahi hatta irin wutar da muke samun matsala ya ɗauki transformi ya saya da kuɗin shi ya je ya bada. Akwai ƙofofi da dama da na san ya ɗauka ya ba matasa fiye da mutum 100 a ƙaramar hukumar Jibe. Kuma akwai abubuwan da ya gingina mu cikin garin Jibe irin su emergency na cikin babban asibitin Jibe. Idan ka shiga kai zaka je ka ga emergency da kanka, za ka ga an rubuta Honorable Mustapha a jikin bangon, wanda shi wannan emergency da ka ba mu da inda in aka samu ciwo na emergency na gaugawa za a shiga a taimaki mutane. Amma yanzu ya fara dawo mu wurin mun ci gaba. Ganin ma wannan abin da ya sanya ko ciyaman local government ko da majalisar tarayya Abuja su ma sun yi koyi da halin shi. Suna giggina wasu wuraren kamar ɗakin kwantar da yara ko wurin tiyata wanda mai ya taɓa yi mana. So kaga dukkan wannan koyi ne suka yi da halayen shi, domin mutum ne mai hali na gari mai kishi. Yanzu ya ɗauki wannan yaron na gana maganganu a kai shi, ana ce da shi makabali ban so wanga ya sunan shi ba. Wallahi billahi tallahi na san ya taimake shi. Kuma a matsayin ina tare da Mustapha Yusuf ya taɓa zuwa ya ce mani yayi kamata in taimake shi in maɗan majalisa magana saboda da shi ana son a biya mata kuɗin makaranta bai da kuɗi. Na ce ba matsala bane zan mishi magana. Kafin in mai magana sai ya riga ne ya je mishi magana, kafin ya taimake shi ya ga ya kagara a taimake shi. Kuma shi Mustapha wai ba wai dole bane bai ce sai ya yi mishi wannan, saboda ayyukan da ke gaban shi na hanyar taimakon gari, maganar ka kawo wani complaint naka ko wani iyalinka ai sai ka bi hankali a taimake ka. Kuma shi makabalin cewa yayi ni siyasa ba ɗan gado bane, a koyanta nake yi, kuma na koye ta ne kusan in ce a ma gidansu, tunda shi uban shi dan siyasa ne, amma bai koya mu wulakanci ba. Amma shi kaga da yake ba haka layin shi yake ba, sai ɗauko turba ta wulakanci wanda irin wannan zai kai shi ya baro shi kuma ya wulakanta. Na ji kamar yana cewa ba uban da bai san baban wannan yaro bai neman kujerar Mustapha ba. To misali akwai wanda aka jeho daga sama, ai kowa yana da uba. So kaga irin wannan shi inda yana da tunani da hankali bai kamata ya kawo irin wannan maganganun ba. So ba zan taɓa biye mashi ba ta hanyar cin mutuncin baban shi, tunda ni na yi siyasa da baban shi. Amma ganin waɗansu magadayan shi ko ƙannan shi da ba shi kaɗai aka haifa ba gidan, ba zai taɓa jamin baban shi sharri ba ne wurina. Amma ina son in gwada ma duniya cewa dukkan mutumin da ya san mutuncin uwayen shi bai kamata yana accusing na uwayen wani ba. A nan na so in ce shi kura a ƙarshe dai ba mutum bane mai hankali, sai dai mai hankali zai gane wannan. Domin ita siyasa ana son ka san mutuncin mutum kuma ka zanna da shi lafiya. In kana da shugaba wanda aka zaɓa ka baya shawara ta gari dangane da taimakon mutane. Alhaji ni kusan in ce maganar gazawa ga Mustapha, to su waɗannan masu ikirarin su da suka gaza ta hanyar rishin haƙurin da suke nunawa akan ƙilan suna sai masa arziki bai masa ba. Allah shi ke bawa arziki. Kuma dukkan mutumin da ya kalli Mustapha a ƙaramar hukumar Jibe ya san billahi la ilaha illallah Allah ya taimake mu da samun shi ta hanyar siyasa a ƙaramar hukumar Jibe. Idan ka ɗauki nan jihar Katsina inda yake cikin majalisa, su kansu 'yan majalisa sun san wane ne Mustapha Yusuf. Kuma a cikin majalisa yana da kamar mataki na 4 a cikinta. Mataimakin mai tsawatarwa ne. In ko hankaka ne shi ko sakare ko bai san abin da yake yi ba, irin wannan makamin ba zai samu gare shi ba. So amma saboda jajircewa shi ta hanyar ganin ana ta abubuwa da shi cikin majalisa, kun ba rago bane ba, bai shiru ba ta bakin shi ba. Idan ka ɗauki lokacin da bandit suka addabe mu a ƙaramar hukumar Jibe, yayi ruwa yayi tsaki a kawo motion nan kazan dangane da ganin ya zo ya shawo kai hillanin nan. Yanzu suka haɗa kai da shi shugaban ƙaramar hukumar Jibe mai ci can baya ba na yanzu ba. Aka samu aka yi satalin da waɗannan hillanin aka samu zaman lafiya. Shi kan shi wannan abun godiya ne in har mutum yana tunani da lissafi. Yanzu Jibe kana iya hitowa karfe 1 na dare ka taho Katsina, kana iya hitowa karfe 3 na asuba ka taho Jibe ko ka tafi Katsina. So dukkan ire-iren wayannan abubuwa mu so muke so mu gani ga shugabannin mu suna talaka dan talaka hankalin shi kwanta ya zanna lafiya. Maganar wata hasada ko wani abu da za mu cire, wallahi da mun zanna lafiya. Ai gaskiya tsakani ga Allah ba mu ma fatan a ce Mustapha Yusuf ya ce mu ya gaji da majalisar nan. Dan mun san wallahi duk wanda za mu dora sai mun yi da mun sani. Haka ake ta tafiya zuwa gwamnati ta siyasa. Ban ce ma ta wani bangare daban ba, a'a siyasa ne. Idan muka zaɓi mutum ya kauce wanda ya hau sai mun ce kwanda na baya. Mun gani da dama yanzu abubuwan da suke ta faruwa.
inda za a samu ire-iren su Mustapha a siyasa wallahi da an zanna lahiya. An hakika na san ba ta gado bace ba, amma dai akwai level din da ke nuna dangane da mutum in yana shugabantar mutane in haka ga yana adalci sunan shi ta dawwama domin ai ka san yanzu kamar nan mai girma gwamna shekara 4 shekara 8 yake yi level din shekari. So idan aka ga gwamna yayi kokari ya jajirce kan talakawan shi ire-iren wannan kujere ma ba a sanya sauka gare ta inda ta kama dole. Amma idan ka ɗauki House of Assembly, ka ɗauki Representative Abuja, Senate ma ina tunanin shi ma inda yana zan lahiya da mata kawai ta yi. So a nan mu muna da buƙatar Mustapha ya zo ya zanna ya ƙara hawan kujerar shi dodar ya zanna lafiya. Domin yana tayin abubuwan da wallahi muna jin daɗi mu talakawa. Wace bishara gare ka ga waɗanda ke ikirarin sun shirya tsaf don duk shekarar 2027 ta ƙara so a wato su tafka mai babban kayi? To alhamdulillah kasiran anan ina iya ce maka dama can baya an sha irin wannan kalubalen ga shi Honorable Mustapha kuma sai Allah ya taimake shi lokacin za a zaben sai ya bige su. Last time 2023 bambancewa za a yi zabe mutum biyu hito neman kujerar shi. Ina jin delegate don za su yi zabe kamar guda 15 ke gare mu ko 20 da wani abu. Aka waye gari duka mutum 4 suka kauce daga wurin shi. Ya tsere masu fintin kau kuma daga cikinsu akwai wanda an yi wannan firamare da shi last time yana nan ya dawo yanzu kuma na tabbata har ga Allah irin wannan kayan dama ya saba da shi zai kada su wallahi tallahi hakuri da shi ba tare da matsala ba in Allah ya so ya da iko shi saboda Allah da zuciya yake amfani ba da ra'ayinka ba ko ra'ayin wancan kuma dukkan masu kalubalantar shi a karamin hukumar jibe na tabbata har ga Allah in zaka samu mutum 1000 wallahi sai ka samu mutum 850 suna tare shi. Ba wai collectively rayuwarsu ba su sha'a kawai suna yi ne don wata manufa saboda ka san bai yiwa ga ɗan siyasa sun ya haito da kuɗin shi a ce a kyale shi ba kowa wurin shi sai sun je sun wanke shi da lokaci yayi wanda za a gano cewa to ga lokaci yayi kawai sai kowa ya bashi wuri haka ake wa ƙaramin hukumar jibe ban san wani wuri ba yanzu haka ni nan da kake gani na an bacin zuciyata ta riga ta dake wuri guda in ina yi in ban yi to kamar masu neman kujere zan iya zo an yi gare su ba hankali ba gare su. Mutum ne wanda ke hasada da yan Allah shin mutumin da ke hasada da yan Allah kai ina baya shawara a hankali shi ma bai dauka kawai kyale shi ya gani a ƙasa shine daidai dan na tabbata har ga Allah yanzu dai mutum biyu na suna neman kujerar Mustapha amma wallahi billahi tallahi ban tunanin wai ko rabin ƙuri'a a ce sun samu ta hanyar in ƙuri'a 20 ce wallahi da kyar za su samu ƙuri'a 7 su biyan nan na san wane ne Mustapha Yusuf na sanya yake da yayan karamar hukumar jibiya na sanya yake da su waɗanda ke alhakin yin zaɓe na primary election suna gaya man da kansu kai wani ai mu muna tare da wani 100%. So dan wani ya hito gehe abin da yasa ka san ita siyasa ba ta yi ba adawa so mun yi son a hito a gwada adawai idan aka gwada ta sai a zo ɗan manuniya ta nuna sai mu kada mutum ya koma gehe yana da ya sani. So halin 'ya'yan ƙaramar hukumar jibe kenan hasada amma 'yan kaɗan daga cikinsu ba kowa ba. So ire-iren wannan abubuwan ke sanyawa ka ga hankalin mu ya kwanta ta hanyar demokuraɗiyya mun ƙara miƙe ƙawa ta hanyar kujerar da wani mai gidan mu yake sama saboda yana jin shawarar mutane. Alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi na gode sosai.